wata ta zo mutuwa sai ta dinga bayani ni ce na kashe wanci, ni ce na kashe wani, ni ne kaza, sai ta gan faɗa baki ya rufe shi ke ta mutu. kaga ta tafi da sharri kuma ta bar sharri, domin ta bar rigima a zuri'arta da wayancan. to wata ita ma asibiti za ta mutu dinga lissafi ta dinga lissafi ta dinga lissafi ta dinga lissafi, ita ma da faɗar suna za a yi sai waɗansu santa, ta dinga lissafi duk wanda ta kashe. haka kura ba gaira ba saba mutane suka shiga wannan mugun abu. duk abin da kai wa wani na magana sihiri ko zuciyarsa ta yi wani abu ko menene, ba abin naka da zai karu. abin da Allah ya rubuta package ɗinka a rayuwa ba zai daɗo ba zai ragu ba. wani an ba sa arziki ya ninka haka so trillion ba zai rage naka ba. in kuma aka ɗauke mutanen duniya kaf aka barka kai kaɗai kai za ka yi hudda, abin da ya rubuta maka ba zai ƙaru ba. sai dai mutum ya je ya bi wannan son zuciyar ya zo ya kansa asarar duniya da lahira gaba ɗaya.